ina masoya ko makoya baya da masu karanta littattafan Aisha Muhammad to ga dama ta samu za ku iya sauraron shaharar littattafan da kuka rida kuna karantawa a tashar YouTube mai suna Aisha Muhammad Writer littattafan sun hada da Jalila Jalaluddin a gidana da masu sauraron wanda za a dinga kamuku ku shiga YouTube ku lalibi Aisha Muhammad Writer sannan ku tana subscribe tare da danna alamar kallarwa domin sauraron su kai tsaye a cikin wannan tashar ta Aisha Muhammad Writer Ranakun da za a dinga suka mun koyi littafai su ne Jalila zai dinga zuwa duk ranar Lahadi Jalaluddin zai dinga zuwa duk ranar Laraba